barkanku da zuwa wannan video. Yau ina so nuna muku yadda za ku siya OMD a Poocoin. In dai kana crypto na san za ka zama very familiar da wannan website ɗin. So shi ma za ka zo ne kawai ka yi shiga website ɗin Poocoin ɗin, sannan ka yi searching ɗin OMD. Amma first of all za ka fara connecting wallet ɗinka. So kun ga kamar yadda kuka sani OMD exchange ba wani global exchange bane ba da za ka ga exchange ɗin ma irin wa'annan top tier exchanges ɗin. So dole sai ka yi amfani da wallet connect da scanning ɗin barcode ɗin nan. So in ka yi clicking akan wallet connect ɗin zai kawo ka inda za ka yi scanning barcode ɗin. In ka yi scanning barcode ɗin ko ka yi copying link ɗin ko ka yi copying ɗin wani contract address sai kawo ka sai ka iya connecting wallet. So wannan graph ɗin shi wato yadda za ka iya amfani da indicators ka yi tracking ɗin investment ɗinka ne, yadda kuɗinka suke fluctuating. Na san dai yawancin ku you are very familiar with this. So kun ga nan yadda ups and down da kunce fluctuations dai sama da ƙasan da kuɗinka suke yi na crypto kenan. So nan indicators duk wani indicators da kake amfani da shi za ka iya clicking a nan wajen sai kai searching ɗin shi. So wannan kai dai ina son muku bayanai ne akan yadda wannan chart ɗin yake. So amma dai for benefit of cewa in kuna so gara ku gwada da kanku don practical aspect ɗin ya fi komai daɗi. So nan kun ga ƙasan akwai buyers. So nan duk wani buyers za ku ringa ganin su a nan wajen. Duk wani address da suka siya za ka gani a nan wajen. Duk wani address da ya siyar kuma za ka ringa gani a ɗayan wajen, sellers kenan. So kun ga wannan ja ɗin yana nufin wanda suka siyar kenan. So haka abubuwan suke. So the interface shi ma yana da sauƙin amfani gaskiya, it's very easy to use. Kawai dai kun ga nan ɓangaren trade ne, in kuka yi clicking a can wajen za ku iya trade, ku sa spillage ɗin ku ga kuma from wani wannan kuke so, BNB ko kuma wani wannan kuke so, BNB ko da wani irin token kuke so ku yi exchanging ɗin shi wato wannan token ɗin. To kun gani nan from BNB kun ga kun sa spillage. Idan nan steps ɗin very necessary steps ne da sai ka yi amfani da shi in dai kana so ka yi sai coin ɗinka a Poocoin. So dama nan yanzu yana rebooting ne. So dama already in ka yi connecting wallet ɗinka tsab za ka iya yin converting ɗinka. Kana clicking a trade a can wajen zai kawo ka nan wajen inda za ka sa kamar spillage percentage da kuma coin ɗin da kake converting ɗin shi daga. So yanzu in ka sa certain spillage 0.5 spillage kamar yadda muka sani, kun gani from BNB ga dai amount ɗin da yake nuna mana dai. Abubuwan nan are very easy to use. So that's it.